zaɓe a gaban akwati ake yin shi, a cikin al'umma ake zaɓe. Ai dai komin daren daɗewa dai daga Abuja ko ranar zaɓe mutum ya hau jirgi ko ya biyo mota ya taho, ba har jihar shi zai zo ba local government ɗin shi ba, ward ɗin shi da akwatin shi zai ta yi zaɓe. So kaga shi zaɓe ɗan gida ne. So don haka ba kurman baƙi ba ne, baƙi ne aka yi daro kuma a zahirin gaskiya haka maganar take. Kuma in dai mutum yana so ya kare mutuncin shi to ranar zaɓe, to shi mutuncin ranar zaɓe ba ranar ake kare shi ba, ana kare shi ne kahin lokacin zaɓe. Ma'ana sai an kyautata ma al'umma, an yi mu'amala mai kyau da su, sannan ranar zaɓe idan ka hito ba za a baka kunya ba. As far as we are concerned, APC mu a haɗe take tunda ɗan takarar mu guda ɗaya. Yanzu in ka kalli ADC da PDP duk kana iya nuna ɗan takara biyu, amma mu kuma ɗaya gare mu. In fa a jihar nan har ɗan majalisar jiha ma ɗan takara ɗaya gare mu. So haka mu a wajen mu as far as we are concerned, APC jam'iyya ɗaya ce. Shi rikici irin wannan na siyasa da ake zuzuta a social media kullum haka ake ana yi, ba za a bari ba kuma yanzu aka fara ba. Mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Ibrahim Masari ba wani kujera yake nema ba. So don haka shi nasarar shi shine nasarar APC, tunda aiki daidai ai shugaban ƙasa yake ma aiki. Shi ma kuma yanzu gwamna APC yake ma aiki. Yau idan aka ce shugaban ƙasa ya faɗi wake da asara, ai da ni da kai duk ba mu kai gwamna asara ba in shugaban ƙasa ya faɗi. Shi ma Ibrahim Masari idan shugaban ƙasa ya faɗi, in gwamna ya faɗi, duk ya yi mu asara. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Gaskiya wani shiri ne wanda ni kaina ya burge ni. Mutanen gari masu hali, an samu ibtila'i, matsaloli sun faru a garin su, kuma suka waigo garin suka yi tunanin bari su tsara wani kamar gidauniya ko wani shiri wanda za su tallafa ma garin, especially waɗanda wannan abin ya shafa. Kuma mun je mun gani da idonmu, kwamiti ne suka yi na wasu daga cikin manyan garin, aka bi duk wani wanda aka san babba ne a garin, ko a nan Katsina ko a Abuja ko ma wace duniya yake, aka gabatar mashi da matsalolin da mutanen da suka shiga matsalolin da asarorin da suka yi saboda wannan matsalar tsaron. Kuma aka tsara yadda za a kaddamar da wata gidauniya da za ta ci gaba da tallafa mutanen. Dan dai ni dai a jiya a gabana na san dan majalisar tarayyar su wannan Dujima, Honorable Abdullahi Aliko, ya ba da gudunmawa wajen miliyan 30, ya raba kuma mashina wajen guda 100. Sannan Sanata Abu Ibrahim Muhammad kenan da yake waccan ma'aikatar Agric Development Fund din nan, shi ma a nan na ji ya ba da gudunmawa mai tsoka. Sannan an kawo ina ga shi ne ya kawo gudunmawa ta wajen buhu 1,500 na shinkafa. Sannan ga masu miliyan 10, ministan al'adu barista Hannatu Musa ita ma ta bada wajen miliyan 10. Sannan kwamishina kanwata ita ma ta bada wajen miliyan 5. Muttaka Jikamshi shi ma ɗan nan ne mai hilsa, shi ma ya bada wajen naira miliyan 5. Nura Taylor accountant general shi ma ɗan gari ne, ya bada wajen miliyan 5. Samir Musa dai ni dai a gabana sun babba da waɗannan gudunmawa, shi ma wajen miliyan 2 ya bada. So a nan take an haɗa kuɗin da za a taimaka wa mutane sosai, ta yanda za a rage raɗaɗin wannan abin kafin shigowa bayan abin da gwamnatin jiha da ta tarayya take yi musu. To gaskiya wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne, kuma ni kaina ina recommending duk wata community da take da wani matsala a ce a samu irin wannan jagorancin, a ce manya sun haɗu sun dawo sun kalli garinsu saboda wani matsala da aka yi. Da kai maganar waɗanda suke da mukami a Abuja, a wurin taron nan ne shi gwamnan jihar Katsina Malam Duk Umar Radai wasu magana da ake ganin kamar gugar zana ce, inda yake cewa a runhar zaɓe ake zaɓe, a ƙaramar hukuma ake zaɓe. Kamar wani ƙarin haske za ka yi game da wannan fashin baki, wannan kurman baki da ya magana kan shi? Ai ba kurman baki ba ne, kurman baki ne a bayyane daro. Tunda
ai gaske ce ya faɗi, zaɓe a gaban akwati ake yin shi, a cikin al'umma ake zaɓe. Ai dai komin daren daɗewa dai daga Abuja ko ranar zaɓe mutum ya hau jirgi ko ya biyo mota ya taho, ba har jihar shi zai zo ba local government ɗin shi ba, ward ɗin shi da akwatin shi zai ta yi zaɓe. So kaga shi zaɓe ɗan gida ne. So don haka ba kurman baƙi ba ne, baƙi ne aka yi daro kuma a zahirin gaskiya haka maganar take. Kuma inda mutum yana so ya kare mutuncin shi to ranar zaɓe, to shi mutuncin ranar zaɓe ba ranar ake kare shi ba, ana kare shi ne kahin lokacin zaɓe. Ma'ana sai an kyautata ma al'umma, an yi mu'amala mai kyau da su, sannan ranar zaɓe idan ka hito ba za a baka kunya ba. Maimakon kana ɗan siyasa a ta tama ka ana jiran ka zo ranar zaɓe don a wulaƙanta ka. So saboda maybe baka kyautata wa mutane ba, amma in ka kyautata wa mutane cikin annashuwa da shauki za ka ga al'umma akwatinka da ward ɗinka da local government ɗinka sun hito sun kare maka mutuncin ka ranar zaɓe. To ana cike da haka akwai batutuwa da ke tasowa cewa kamar jam'iyyar taku ta APC ma ta rabe gida biyu, kamar akwai bangaren Abuja da kuma bangaren jihar Katsina wanda ake ganin har an fara nuna juna da yatsa. Kamar me wani ƙarin haske za ka yi game da wannan? Wa ya nuna wanda yatsa? To akwai batutuwa da ake cewa APC ma yanzu akwai ta Ibrahim Masari, akwai kuma ta Malam Duka Umar Radda. Waye dan takarar gwamnan wancan bangaren? Ai as far as we are concerned, APC mu a haɗe take, tunda dan takarar mu guda ɗaya. Yanzu in ka kalli ADC da PDP duk kana iya nuna dan takara biyu, amma mu kuma ɗaya gare mu. In fa a jihar nan har dan majalisar jiha ma dan takara ɗaya gare mu. So haka mu a wajen mu as far as we are concerned, APC jam'iyya ɗaya ce. Shi rikici irin wannan na siyasa da ake zuzuta a social media kullum haka ake, ana yi ba za a bari ba kuma yanzu aka fara ba. Wato ana ma rubuta rikicin kenan. Na'am? Kamar akwai rikicin ma kenan. A to dama wani lokaci akwai rikici a rubuta shi, wani lokaci babu shi ma a kirkire shi kuma a rubuta shi. Musamman da zuwan wannan social media din ba abin da ba a yi. Ai shi mataimakin shugaban kasa Alhaji Ibrahim Masari ba wani kujera yake nema ba. So don haka shi nasarar shi shine nasarar APC, tunda aiki daidai ai shugaban kasa yake ma aiki. Shi ma kuma yanzu gwamna APC yake ma aiki. Yau idan aka ce shugaban kasa ya faɗi wake da asara, ai da ni da kai duk ba mu kai gwamna asara ba in shugaban kasa ya faɗi. Shi ma Ibrahim Masari idan shugaban kasa ya faɗi, gwamna ya faɗi, duk ya yi mu asara. So kaga abu ne wanda duk tahiya ce guda ɗaya, maybe tsakanin mata da miji ma ana rigima, kuma su koma daki su gyara tsakaninsu. Akwai yiwuwar ku koma daki ku gyara da bangaren. Ai ni ban ma ga ina matsalar take ba. Har yanzu ni ban ga ina matsalar take. Mutane ne ke ta cewa akwai. Har yanzu dai a yanda ake mutane ne ke ta yi. Amma ku a bangaren na ɗaya dai shi dai gwamna baka ji ya hito ya yi wata magana wadda take nuna yana rigima da wani ba. Shi ma Ibrahim Masarin bai hito ya rigima ya nuna yana magana da wani da yana rigima da wani. A baya can an ji gwamna duk na cewa akwai masu masa taɗiya daga Abuja. To kuma waye ya ce da wannan da su yake? Idan magana ce ta tsaro ha. Ai ba wanda ya sani. Sai an jira shi kenan. Sai an dole in shi yayi magana da kanshi, ko kuma waɗanda yake magana akan sun hito sun yi irin wannan magana. So shine abin da ya shahi. Siyasa haka take, kuma mun shigo kwanar ta dole haka za a yi ta yin ta. Wani lokaci ma dama ba ma dan adawa ba, ai yan cikin gidan wannan ne lokacin cin kasuwar siyasa. So don haka za a jira kiras wanda za a yi ta ruruta wani abu, amma dai at the end of the day da gwamnan da Ibrahim Masar da duk wani wanda yake APC, shi burin shi za a yi APC ta yi nasara gaba daya. Tunda daga an zare aka gice kwaya ɗaya ta faɗi, to duk wanda suke da mukamai ai sun yi asara. Yanzu misali kai ba dan jarida bane, in an faɗi ni ban yi ka asara ba, kai za ka ci gaba da aikin ka, ni kuma zan ta tira in koma ƙauye. Don haka shi ma gwamna in shugaban ƙasa ya faɗi ya yi kowa asara a jihar nan. Ibrahim Masari ai dai da bazan shugaban ƙasa yake takarawa, shi ma in APC ta samu matsala shi ma ya yi kowa asara. So don haka gaba ɗaya hidimai APC ake ma. To bari mu koma wajen mu za mu yi aiki bakin gwargwado. Gwamna ko jiya mun hitar da sanarwa, gwamna
yayi kullum ma yana faɗi duk inda ya je burin shi sai an zaɓi shugaban ƙasa a zaɓi APC gaba ɗaya, saboda in ɗaya ya gice to shi ma yana da matsala. Bari mu koma kan batun da ake ta cece ku ce a ita wannan kafa ta sadarwa cewa a 'yan social media na ita wannan gwamnatin kamar akwai gazawa bangaren aikin su na kare mutuncin ita wannan gwamnatin da kan shi gwamna. Kuna da wannan labarin? Yanzu na fara ji wajen ka, kuma amma dai dama ba bakon abu bane. Kullum yanzu ba gwamna bane, kullum yana buɗe aiki, ya buɗe fara aiki sabo, ya kaddamar da wanda aka gama, amma wani zai hito gidan rediyo, gidan TV ko gidan rediyo ko yan jarida ya ce ba abin da gwamnati ta yi. To in har shi an mai, ina ga su yara yan media, su ma ina mu ma nan kullum muna nan zaune a ofis ɗin, wani zai zo ya ce gwamna na aiki ba abin da kuke ba ku yaɗa ko kuma kyalle shi wani abu yake nema wajen gwamnatin, amma sai ya biyo ta wannan hanyar. To baka ganin rashin yin aikin yaran naku ne yasa mutane ba su ganin aikin da gwamnati ke yi? To ban gane ba su aiki ba. To wani aikin ake so su yi? A aika ce ana ta buɗe ayyuka, ana kaddamar da wasu. To ba suna yi ba, suna yadawa ba. To in suna yada me yasa mutane ke cewa? Ai shi yasa na baka misali da cewa gwamnan ma still duk aikin nan da yake ba sai yayi ba za a yada. To duk aikin da yake still wani zai zo ya ce ba abin da ake yi, saboda ai siyasa ce. To bare su ma ai aikin nasu shine yadawa ko, to ko sun yada ko ba su yada ba za a ce ba su aikin su, tunda ai wani lokaci wani tsama ne tsakanin su da wani, baka dai san wani dalilin shi. Wannan fa baki ɗaya ake cewa ba wai wani ne aka ware ba, yan social media na gwamnati wanda suke karkashin ka ana ganin kasawarsu wajen in an kawo naushi daga bangaren adawa ko kuma daga cikin gida ba su iya kare wannan naushi. A'a to dama dole din naushin siyasa sai an maida shi. Akwai wanda ake kyaliya? A'a to dama mana ai ba ma siyasa ba, a rayuwa ma ba kowane faɗa ne dole ya kai ba. To a bangaren kuwa ne kokari kuke na ganin su waɗannan 'yan social media ta kun ƙara ƙarfafa musu gwiwa don ganin sun ci gaba da aikin da kuka ɗora su a kai? To kamar yadda ka sani, kowa appointment da ake ba, duk wanda aka ba appointment akwai abin da yake zuwa da terms of reference, ba na za a baka ka'idojin wani irin abubuwa ake so a yi da kuma kai ma conditions din benefit ɗinka. Kamar yadda ka ga normal appointment na aikin gwamnati, haka shi ma appointment yake zuwa. So ciki tsare-tsaren su shine su taimaka wajen yada ayyukan gwamnati, kuma mu dai a wajen mu suna bakin kokarin su, dan mu muna gani, inda ai mu muna ganin aikin nasu. Kuma yawanci wanda suke cewa ba su yin, ai dan suna ganin su ne shi yasa suke cewa ba su yi, tunda inda ba a ganin su kwata-kwata ma da ba za a ma iya yin wannan surutun ba. Amma mu mun san bakin kokarin su suna yin abin da za su yi. Kuma ita rayuwar duniya, da ni da kai da muke raye, ko mun arzikinka ana so. Yanzu ba muna da Dangote ba da Mangal, kullum kokari suke fiddo sababbin hanyoyin da za su kara ci gaba. So haka dan adam yake shi ma, su ma a matsayin su na ma'aikatan gwamnati suna da bukatan kullum a ƙara na ɗaya a ƙara taimaka musu wajen gogewa aiki, sannan a ƙara inganta musu welfare din su. Kullum kowa na da yi. Muna kallon yadda kullum ma'aikata ce shiga yajin aiki, saboda ana gama ƙari yanzu bayan wata kaɗan kuma za su fara neman wani ƙarin. So haka rayuwa take, dan adam ba abin da ke cika cikin shi sai ƙasa. An ce kun taɓa yi musu alƙawarin za ku ba su ayyuka, amma har yanzu aka ji shiru. Ya wannan batu yake? To ai shi alƙawari gwamna ai ba wai cewa ni zan ba ku aiki ba, tunda bai cikin condition na aiki. Tunda da aka rubuta ma appointment ba a yi da wajewa cewa ya an baka aiki. A wannan an ce daga cikin kokarin ku ne na kyautata musu. To in kyautata ne ai bai zama alƙawari ba. Duk da kun ambata din? Ai shine na ce maka, in an ce ana yin kokari da zai yin alƙawari ne. In Allah ya rubuta abu zai yi. Wato ana dai kan magana kenan. Ana kan maganar ba. Shine in Allah ya rubuta abu zai yi. In bai yi ba kuma ai ba alƙawari bane. Ba za a iya kama mutum, tunda Allah ma ba zai kama mutum da wannan alƙawarin ba. To da ƙarshe wani sako gare ka ga su 'yan yaran naka na social media da su 'yan adawai? A nan zan baka sakon su. Ai ni zan bada sakon su a nan ba, tunda ai na san inda zan sani. To wani sako ke gare ka ga magoya bayan jam'iyyar APC a jihar Kaduna? Yawwa, da wanda suke yi masu maganganu duka, wata rana ba su bane, kai ne. Ni ma nan da nake ansa wannan magana, wata rana kila mai surutun ne kai, dan jarida kai ne nan. Dan haka mu sanya kanmu a cikin takalmanmu, mu yi ma kowa adalci, mu kuma yi ma kyautata ma kowa zato. Daga lokacin da baka san wanne battle mutum yake fighting a rayuwar shi ba,
wani zaka gan shi yana tafiya a riga amma idan ka ji abubuwan da ke kunshi a kan shi wallahi zaka tausaya mashi ma. So kamata a kyautata ma juna zato, su kansu yaran nan da suke yin bakin kokarin su wallahi in ka san pressure da ke kansu wallahi ba kaɗan bace, saboda mutum ya koma ƙauyen shi an bashi media assistant ko media aid da nauyi, an ɗora mai nauyin gwamnati a wuyan shi. Na tabbata mai suna, mai biki, mai matsalan rashin lafiya duk tun karo shi ake yi, kuma abin da yake samu ko albashin shi ya kai na kwamishina wallahi ya ƙare akan iya matsalar al'umma, banda tashi da ta dangin shi da ta iyalan shi. So a kyautata masa zato, kuma musamman mu 'yan APC mu kyautata mu waɗannan da muke aiki da su zato, saboda yadda ka ga an ba su dama yau wallahi tana iya juyowa kan ka gobe, kuma kai ma zaka so a kyautata maka zato saboda shine zai ƙara maka ƙwarin gwiwa ka ci gaba da yin abubuwan da kake yi. So wannan shine kirana ga abokan aikin mu.